gasar mutuwa ce, wanda ya shiga shi zai gane. Gana a yau na afka gasar na rasa shinta ina zan kuce. Na shiga lambun soyayya cikin duhu ba haske ba, can naga ya mai alkunya gare ta ban gama kusa ba. Na yi zaton samun sa'a ban yi zaton zan fado ba, ƙarshe ta sani hawaye duk tunani na ya juye. Su matsala samin ni ta janye gasha kan sanda na makance. Alkawarin da muka yi yoni da ke ajin ranar farko, yace na tura iyaye na gidan kusi maganar baiko. Manyan har magabata na akan hakan ba sa shakku, kuma ina idan in burge ki da kuɗi da yawa in baki. Yanzu kin sauyo ra'ayinki, soyayyar da muka yi ki kamanci. Shi na gun Allah ya baka ba mai kwacewa, kaddara in har ta zo ba wanda zai iya kaucewa. Yau idan wani ya koka wanin sako ya yi darawa, ka gani ko na yau dace na samu ya mai tarbiyya ce. Duka gari mu ake ta kwatance, soyayya babbar ni'ima ce. Ta da mata ta ce na miya angona, ba ta zama da dukkanin wanda za ya bushe ɗabi'una. Saboda sabar kunya har ba ta ambata sunana, sai da ta ce min abban sultan, ni kuna ce mata ummin ihsan. Kuma bikin mu kowa ya san tare da juna za mu kasance. Soyayya ita ai sa'a ce, idan ka yo sa'ar ta dace. In baka yo ba ta saka ka zauce, numfashinka ta nemi ta kwace.